idan kuka ɗauki ɗariƙun sufaye wallahi an kawo su ne don aiwa annabi kishiya. Ba za ka taɓa samun hutu a zuciyarka ba sai ka yarda da wannan. Kuma ilimi ne ya tabbatar, ba wai magana ce ta ka ba. Yanzu bari zan tambaye ku bani misalai guda uku cak ku za ku faɗa da bakin ku. Zan tabbatar muku da cewa haka yake a wajen shehunai. Wani abu ne kuka sani annabi ya yi fice da shi a matsayin nasa ne shi kaɗai? A gaya min ɗaya zuwa biyu zuwa uku. Salati shi kaɗai Allah subhanahu wata'ala ya ce ayi wa salati, ko ba haka ba? Ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kuma manzo Allah shi aka yi masa wannan wahayin ayar kuma ya zo da shi. Dan Allah Muhammadu al-Bakari bai zo da salati ba. Jibril ya kawo annabi salati ko ayar salati kuma ya zo masa da sigar salatin. Shi ma Muhammadu al-Bakari a ɗariƙar Tijjaniya ya zo da salatul fati, ya ce shi ma an bashi a takarda haske. Kuma falalan nasa ma ya fi falalan na annabi. Yanzu wannan ba ja da annabi bane? Ku bani misali na biyu. Manzan Allah ana ce da shi khatamul anbiya. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khatamun nabiyyin. Shehu Tijjani menene? Khatamul auliya. Yadda ake cewa annabi annabiyul khatam, shi ma haka ake ce da shi al-qutbul khatam. Shi an cika walittaka da shi. Yanzu fa aqidar Tijjaniya in za su yi aiki da abin da suke faɗa ba ƙarya ba waliyi yau a duniya. Saboda in ka ce an rufe abu ana samun wani a waje, yanzu a aqidar musulunci akwai annabi bayan manzon Allah. Wannan shine ma'anar khatam. Allah ya cika annabta da manzon Allah. To shi ma Shehu Tijjani wai khatamul awliya ne. An cika walittaka da shi, bayan shi babu. To kaga hatta Shehu Ibrahim ba fa wali bane. Aqidar Tijjaniya. Saboda in ka ce Shehu Tijjani ne khatamul awliya to Ibrahim ya ba wali bane. Tunda an rufe kofar. Ku bani misali. Isra'i da Miraji yana daga cikin abin da duk musulmi sun yarda, ko annabawa ba wanda aka yi wannan da shi sai wa? Sai manzo Allah. Amma wallahi Shehu Tijjani ya ce an yi Isra'i da Miraji da shi. Ba wata daraja da annabi yake da ita wallahi sai da suka ba Shehu Tijjani irin ta, ko ya ba kansa ko aka ba shi. Ko ya ba wa kansa ko wani muridinsa ya rubuta ya ce shehu mu yana da kaza yana da kaza. Yanzu ga wani abu kankani da yanzu yake fitowa ake ji daga gare su. Adadin matan aure a wajen dukkan musulmi, mace nawa mutum zai aure a lokaci da 4? Shehunnan ɗariƙa nawa ka samu da mata 10? Shi yasa sai ka ji su da ƴaƴa kamar na awaki. Ba dai mata 4 su haifi wannan ƴaƴan ba. To me abin tambaya? Sirrin shine matan su ba hurhudu bane. Saboda dole sai sun yi tarayya da annabi. Kai akwai shehun da ya shigo kasashen mu na Afirka ya rinka ɗiban matan mutane. Da ya je in ya ga budurwa ta yi masa ma numfashi yake, in aka ce shehu me ya faru sai to Allah ya aura masa. Wai saboda ai annabi ma Allah ya aura masa aure da Zainab. Da haka shi ma an aura masa. Haka ya ta ɗiban ƴaƴan mutane. Shi yasa ƴaƴansa ba sa karewa. Ko ina ka je sai ka ji da ƴaƴansa. Wannan ma jikansa ne. Wai shi shehun nan ba jikokinsa ba sa karewa da ƴaƴansa. Saboda ɗibaye da yawa. Sunan wani abu shi ne bi da kanka. To ire-iren waɗannan abubuwa wallahi a ilmance in za mu rinka fito muku da shi haka za ku yi ta gani. To da nan ne za ku gane, in kuka tsaya kuka yi karatu na nutsuwa za ku gane cewa waɗannan mutanen a fakaice sun zo ne don su kishiyanci annabi kuma su lalata masa addini. Yanzu a 'yan maganganun da suke fitowa 'yan kwana-kwanan nan, ko a yau na ji wani shehi da ya rasu a Najeriya, cikin almajiransa wani yana cewa yo ai kaza da shehu annabi jani. Yanzu wannan kalmar a mutunta mata kamata ka faɗa. Waye shi da ya kai haka kwamfiyar ɗinsa da annabi? To amma ka san cewa shehu Ibrahim suna cewa shine annabin su. A garinmu a Kano akwai shehun da ya fito ya ce kai shehu Ibrahim yana da sahabi Abubakar, yana da Umar, yana da Uthman, yana da Ali. To kai ba za ka gane shi waye bane? Waye mai sahabi Abubakar, Umar, Uthman, Ali? Annabi. Kuma wai dan Allah karamin cin mutunci ne da wulakanci ka kalli wannan bawan Allah ka gwada shi da annabi? Ina soyayya take? Larabawa suka ce alam tara anna saifa yanqusu qadaruhu idza qila inna saifa amda min al-asa. Akwai abin da a ilimin balaga ake cewa ta'kidul madhi bima yushbihu dham. Idan ka kamanta madaukaci da makaskanci me kai? Cin mutuncin madaukakin kai. Manzo Allah ku ga yadda ake faɗar sifofinsa, kyakkyawan balarabi, me kaza, amma ka ɗauko wani wanda ko a cikin mu ƴan Afirka amma ku kwatanta shi da manzo Allah, wannan ƙarshen cin mutunci da wulakanci. Wata rana a wani maulidi ake bani labari, an sa katotuwar fastarsa, wani yaje yana ta faɗa shehu kai ne annabi, idan kama wa iyazu billah kazalika duk ya gama,
to malamin da aka ce zai yi bayanin shi da dan sauran hankalinsa bai gama tafiya ba da ya taso ya tsaya ya ce yan uwa mu gaya wa kanmu gaskiya ko a cikin mu fa